to kaga abin da nake gani irin wannan sabawa yara da ɗaukan abu su ɗau mataki da kansu ko su ɗau doka a hannunsu lokacin da aka ɓata musu rai tun yana ɗaukan abubuwa daidai iya abin da zai iya ɗauka taɓarya muciya sanda tsinke to kuma wata rana za ka ga zai iya ɗaukan abin da yake mai kaifi ko mai tsini ko mai nauyi in ka je wata ran ya kamata a ce wata ran ku zagaya abin nan gidan Rimon Home inda ake tattara yara da kuma inda ake ɗaure ƙananan yara ka je ka yi hira da waɗannan ƙananan yara ka ji irin abubuwan da yara suke yi kawai kes ɗin yara kawai 50 za a baka ko 100 kaga wannan yaron ɗan shekara 5 shekara 10 13 me yayi za ka ga wani ya buge wani da muciya wani ya cika wani abu wani ya yi kaza za ka yi ta jin laifukan ƙananan yara akwai laifukan da ƙananan yara ne suke yi so ba ma kula da wannan kullum muka tashi zuwa kurkuku sai mu tafi inda manya suke to waɗannan ƙananan kuma a ce yaro ɗan ƙanƙani bai kai shekara kaza ba har ya fara laifuka irin wannan to kaga idan ba ɗaukan mataki aka yi kuma wata ran iyaye ce je ka karama marin kai mare shi kai ma mari da mari ba zai zama iri ɗaya ba so ya kamata kai ka nuna uba ne kai wai sa ka mare shi faruka ta ya mare ka wata ran marin da aka yi masa wani abu aka yi masa aka shiga haƙƙinsa ya marin so in ba tambaya kai ba an mare ni kaka ce me yasa ka sai ka tambaye shi me yasa ya mare ka sai ka ɗauka kama kana rubuta abu kai kuma me yasa ka mare shi to wata ran wajen binciken sai ka ga wanda aka maran shine ma bai da gaskiya wancan fusata shi aka yi shi ba mai magana ba ne sai ya ga ba zai iya ko zaginsa aka yana ga babba ne so da haka sai ya ga shi kuma wannan karami ne ya kamata ya ladabtar da shi to sai ka janye cewa to kai ka sake daukan doka a hannunka idan aka yi maka ba daidai ba ni za ka sanar kuma dama uba fa kai ya gaji da irin waɗannan kada mutum ya ɗauka wai ya haifi 'ya'ya zai wai huta sai ka zama alkali sai ka zama dan sanda sai ka zama soja sai ka zama prosecutor sai ka zama lauya sai ka yi yara su dinga jin cewa abinda za su tara a waje su dinga gani daga jikin babansu na irin yadda yake sarrafa abubuwa wanda zai iya ware ko ya adiresin din wata matsala a tsakaninsu. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.